Irin shi na operation garkuwa kanal mai daji bayan ya nisantar da illahirin jami'an tsaro FDS 'yan gani kashenin zababben shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya sa yardaddun nashi mutanen waɗanda ya ba su umarnin cewa duk wani abin da za ya kawo musu cikas to ba tare da ɓata lokaci ba su yi ƙoƙari su taka ma lamarin birki. Na san da yawa za su yi tambaya shi kuma kanal Ibro namu mai tana acid wace rawa ya taka da farkon fari namu mai tana acid ba a saka shi cikin tsari ba kasancewar shi cani da kanshi ya ce Ibro ba ya da tabbas haka ko aka yi kakin faruwar abin ya kai ziyara irin ta musamman wajen Amirul Gudal da ke rayuwa cikin gidajen Kwambo inda ya sanar da shi cewa ya ga wasu baƙin alamomi waɗanda bai yarda da su ba. Amsar da Amirul Kwambo ya bashi ita ce wane ne a shugabanka? Ibro ya kada baki ya ce Abdurrahman Chani Excellence ya ce to kashe ka yi biyayya ga duk umarnin nashi ba tare da gardama ko ɗaya ba. Har ila yau wani abin tuni a game da wannan lamari a cewar wasu majiyoyi na kusa da shi namu mai tana acid a wata ziyara da ya kai wajen tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu sun yi hira sosai inda ya ji wasu kalamai masu ban mamaki game da zababben shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yana mai zargin cewa ya daina kusanta shi sannan kuma ba ya tambaye shi shawara ta hanyar ɗauki wasu muhimman ƙudurori da suka shahi rayuwar ƙasar mu ta Nijar. Yana mai kwatanta ma kanal Ibro namu mai tana asir cewa Bazoum ya canza da yawa ma daga cikin mayyan 'yan kasuwa na PNDS suna korafi da shi ba a biyan su in sun yi kwangila sannan kuma ba a ba su wata kwangila. Wani abin tuni a game da wannan lamari shi fa kanal Ibro namu mai tana acid tun da farkon farin mun sanar da ku cewa ba a saka shi ba wajen tsara aiwatar da wannan aiki hasili ma shi tuni yana shirye-shiryen jagorantar wata tawaga da za ta zuwa Difa wajen tsara sallar itatuwa ta Turwa'ut wajejen karfe 1:45 na dare. Wani jami'in leƙen asiri ya sanar da ministan tsaron ƙasar mu ta Nijar Hamma Adamu Sule cewa ana shirin aiwatar da al'amari mai kama da juyin mulki. Lokacin nan ne Hamma Adamu Sule ya tuntuɓi Hasimu Masa'udu ya sanar da shi ya kuma tabbatar mai da cewa Isuhu Muhammadu na da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki. Kenan ba abin mamaki idan har zawwa wanga lokaci ana ci gaba da garkuwa da Hamma Adamu Sule bayan da aka sallamo da dama daga cikin waɗanda kyan a kama su shi tuna an dakatar da shi. Har ila yau binciken ƙwaƙwaf da muka yi a game da wannan lamari ya tabbatar da cewa Salihu Modi ya gana da Isuhu Muhammadu jim kaɗan bayan an dakatar da ministan cikin gida Hamma Sule. A lokacin ganawarsu ne Isuhu Muhammadu ya kwatanta ma Modi cewa shi ne za ya jagoranci wannan ƙungiya ta CNSP kasancewar shi mafi daɗewa daga cikinsu kuma wanda fi girman galoli. A lokacin nan ne Modi ya tsuma ya ji shi ya girma ya ɗauki alwashi a gaban Isuhu Muhammad za ya di yadda za ya samu goyon bayan na mayyan sojoji a cewar wasu majiyoyi na kusa da su sojojin. Sannan kuma a yi amfani da wannan salo na cewa Modi ne ya aiwatar da juyin mulki domin a samu goyon bayan mutanen da ke rayuwa a babban birni. Idan ba a banta ba bayan bayyanar cewa an aiwatar da juyin mulki kowa ya ji da aka ce Modi ne abin da ya sa mutanen garin Yamai suka fito kwansu da kwarkwatarsu suna murna suna tsalle har ce musu aka yi Modi ya halakar da Chani ya rasu babu shi. Idan ba a manta ba lokacin da gungun wasu sojoji suka bayyana cikin talabijin suna masu sanar da duniya baki ɗaya cewa sun aiwatar da juyin mulki babu inda aka ambaci sunan Chani. An yi hakan ne domin a ci gaba da riƙe mutanen cikin garin Yamai su ci gaba da ba da goyon baya. Sai daga bisani Chani ya bayyana daidai lokacin nan aikin gama ya gama duk da cewa murna ta koma ciki. Sannan ne daga bisani aka yi amfani da kanal Ibro namu mai tana acid aka tsomo shi cikin sha'ani inda shi kuma za ya jayo saura irin su Mamman Sani Kiyau wanda sunan shi ya yi fice
cikin lamarra daban-daban, wanda a halin yanzu shi ke rike da mukami na shugaba na rundunar sojojin ƙasa. Kai dai a takaicen takaicewa haka aka yi amfani da salo da dabaru aka nisantar da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da rantsatsi kuma 'yan gaban goshin shi a cikin jami'an tsaro FDS ta hanyar musu ƙaryar cewa za su tahiya mission. Wasu an yi wajen jifa da su, 'yan ƙwarorin da suka yi saura aka yi amfani da kumandan Madu Mai Bukar. Wannan kaɗan ne daga cikin da tuggu da makircin da aka ƙulla mazaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum domin aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Cikin shirye-shiryenmu na gaba za mu komo da bayanai dalla-dalla game da muhimmiyar rawar da tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya taka wajen aiwatar da wannan aiki, wanda a sanadiyar shi ya kwance kalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar domin biyan buƙatar kanshi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.